بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لاربا شا أكو غوتا رجب هجر ربان جكادن الله كوبا بمجدادن الله النبي محمد sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan Februari. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, na da shekaru 2021. Allah maɗaukakin sarki
ya sake hade mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda a yau yarda Allah za mu yi zama na biyu wanda ya kunshi bangare na uku da na hudu wato part 3 da part 4 na wani muhimmin karatu da muka sama suna da jana'izar aqidar ƴan kogo wanda kamar yadda na yi bayani a wancan satin jana'iza ce ta wata mummunar aqida wadda aka yi da kwanta aka shigo mu da ita a cikin wannan kasar domin a hargitsa addinin mu ta fara ne a Kano amma kuma ta mutu a Sokoto don haka za mu yi jana'izar ta za mu yi mata likafani da bakin kyalle domin bakar aqida ce ga makabartar Kirista nan kusa gare mu domin aqida ce da bata cancanci makabartar musulmi ba aqida ce ba yahudiya aqida ce wadda aka gina akan rusa addinin musulunci aqida ce wadda manyan mujaddidanta sune su Ignatius Goldzia su Joseph Schach su Magolius su Subhi su Muhammad Sharur da makamantansu wanda a lokacin karatunmu na bamu misali da shi Muhammad Sharur din nan ko wanda koyo insha Allah ta'ala zai shiga cikin misalin mu wanda wani takaddari ne wani ba yahudi ne wanda ya mu musulunci ta annuci mai girma kuma ta annuci mai yawa wannan aqidar madugunta ya zo da bayanai daban-daban waɗanda suke rusa ainihin asali na shari'ar musulunci wanda mu ambaci wasu daga cikin aqidodin kamar yadda ne bayani akwai su da yawa amma na zakulo 50 ne daga cikin su waɗanda nake so in bi su ɗaya bayan ɗaya in tattauna su in fitar ma mutane da gaskiya tsantsatta saboda su fahimci cewa dukkanin karantar wadda take cikin wannan aqidar karantarwa ce ta ƙarya an gida ta ne bisa ga cika baki da bubunkari da alfahari amma kuma ba a yi karatun ba wancan satin mun ɗauki aqidu biyar wanda na daga cikin su ci ma annabi bonsuru ko annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to ya dibe shi ce mai bonsuru la haula wala quwwata illa billah mun ji hadisin da ya ƙarya jingina ya ce ta aka ce bonsuru ko kuma mun karanta shi ɗaya bayan ɗaya ba mu ji inda aka ce bonsurun ba don haka shi ya ce ma annabi haka sannan da maganar shi wal iyazu billah cewa annabi na tsutsa a zakarin al-imam husain radiyallahu anhu wanda mun yi daidai da wannan maganar a cikin mun yi mishi wankin babban barku don haka yayi faduwa bakattasa kowa ya gano cewa makiyin addinin musulunci ne na uku cewa an yi auren annabi da nana Khadija radiyallahu anha a buge cikin mai kaga anan ya zargi annabi cewa annabi dan giya ne sannan nana Khadija yar giya ce kuma ita ke dafa giyar a ba mahaifinta ya sha shi ma ya bugu sannan dangi annabi an giya ne sannan gobe ya dawo ya ce kuma yana kariya yana so ahlul baiti mai dubin ahlul baitin nabi
الطاهرون الطيبون ya dube su ya ce musu yan giya sannan kuma duka a cikin wannan cuwa yake fa wai martaban ma'aiki yake karewa na hudu mun karanta bayani inda yake cewa Anas dan Malik Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda amen ya bude ma annabi al'aura yana tsirara annabi na tabin jikin Anas yana gwada mai wanke-wanken in ka tashi wankan janaba mun ko bainar da ƙaryar shi mun tona asirin shi mai mishi wankin dan Kano matsakiyar kasuwa waki da wannan sa'annan na biyar mun dauki hadisan birai waɗanda yake so ya ƙaryata don ya ga hadisin cikin Sahihul Bukhari ɗaya daga cikin dama buƙatoci shi ko kuma kwangilar da ya ɗauko na rusa manyan littattafan musulunci irinsu Sahihul Bukhari to daga cikin wannan akwai miyagun maganganu daban-daban waɗanda sun wuce nan akwai su yau mun ɗauki biyar daga cikinsu muna so idan akwai lokaci ya zamanto mu tattauna waɗannan biyar ɗin ko ba don su kaɗai ba ne a akwai cin mutunci da ya ma annabi akwai cin mutuncin da yake masa sahabbai daban-daban akwai wani cin mutunci da ya ma Muawiya ibn Abi Sufyan wanda shekaran jiya nake ƙara saurara abin Badr Muawiya fa sahabi annabi ne idan aka karanta maka kissa ta gaskiya ta Muawiya zaka ga tsantsar bawan Allah wallahi Allahu Akbar zaka ga da aljanna na tafiya da kafafun shi amma abin da yake cewa kokari abula yafi Muawiya kuma rayuwar Muawiya kazanta ce tana cike da yaudara da makirci da ha'inci da daukaka ɗan iskan gari kisan kai cin hanci da rashawa kaskanta madaukaka da maganganu masu muni waɗanda yake faɗi game da sayyidina Muawiya Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda to kada mu yi mamaki wanda ya ce Qur'ani bai cika ba ya ce Qur'ani bai cika ba ai za mu ji inda ya samu wannan mazhabar ta Qur'ani bai cika ba za mu ji iyayen shi cikin wannan mazhabar dama zantutuka ne na Yahudu yake zuwa yana tsintuwa na yi karo da wani website na ake ciro waɗannan abubuwa ana ba ƙasar Faransa tana yaɗawa ƙasar Iran ita take buga katun ɗin annabi ta yi katun ɗin annabi ya fi katun 200 ga annabi tsirara da shi da ummul mu'minin Aisha tsirara yana saduwa da ita Iran ta buga shi jibi za ta miƙa ma Faransa ko ta miƙa ma wata ƙasa ta ce ku yaɗa su dawo kuma su ce a mu masu son ahlul baiti ne yana nan cikin internet inda babu ƙasa aka gardama kokowa ko da ka yana cikin internet su suka buga ka dubi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dubi kaskancin da suke mishi cikin katun sannan su ba Yahudawa don shi ne su malamai ke cewa wallahi waɗannan mutanen ko Yahudawa sun fi su to yau za mu ɗauka cikin abubuwa biyar na farko ce wanda ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam yana aika mahaifiyar Anas bin Malik ta je ta riƙa leƙo mai al'auran mata a garin Madina la haula wala quwwata illa billah ummu sulaima ya aljannafa wai ta annabi ki aika ta je tana leƙo mai al'auran mata yau ko wanda fi kowa zama dan tasha na wannan aikin nabi ya ce annabi ya zabi katti biyar ya je da su cikin ɗakin nana Aisha an ba su abinci sun ci sun sha annabi ya ce su kwana nan su wa Aisha layi annabi ya sadu da ita ya gama su zo su duk su zina da ita yau ko kolo jaki bunsuru yana ma iyali ne haka balle ka dibi mai girma mai daraja mai kima
wanda duniya Allah bai halicci wanda ya girman shi ba duk da mala'ika Jibril lokacin da aka yi Isra'i da aka kai bakin magajin tikiwa cewa iyakacin guri na kenan ba zai wuce wannan wurin ba illa lahu maqamun ma'lum an taka an kai sama ta bakwai har an kai inda babu wata halittar Allah wanda ta isa ta kai wannan gure annabi Muhammad dai ya isa ya tsallaka wannan gure Allah ya gwada mishi ayoyi daban-daban wala qadar amin ayati rabbihil kubra ayar ubangiji mafi daukaka ya gane ta duk wani abu wanda kake zato da wanda baka zato babu abinda Allah bai gwada ma annabi ba na ikon Allah sannan ya wuce ya zance da Allah ba tare da tafinta ba har aka samu al-imamu Hassan bin Abdul Hassan al-Basri yake rantsuwa da Allah cewa wallahi a lokacin annabi Muhammad ya ga Allah Abdullahi da Abbas yake cewa wallahi annabi ya ga Allah Ummul Mu'minin Aisha Abu Huraira Abu Zari al-Ghifari suka ce ya annabi bai ga Allah ba yayi magana da Allah a wannan gure kadibi girma da daraja annabi Muhammad sana'ati ya aikata wannan aiki na karnakanci la haula wala quwwata illa billah sannan ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam na uku yana aika a mai fashi da makani a mai kwacen dukiya don haka wani azzalimin basaraki ne kenan ko wanda ke aikawa a kashe mutane a kwace dukiyar su na hudu ya ce auren annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Safiya bint Huyay radiyallahu anha ya ce fiade ne mai daraja ta fare fiade ne mai daraja ta farko haka ya ambata ya kashe ubanta ya kashe mijinta ya kwana da ita cikin wannan daren sannan annabi ya sa an kashe wata mata ya kwanda mijinta annabi Muhammad ka iya bude baki ka ci ya kwanda wani namiji wallahi wannan ya isa ya sa Allah ya muna girgizar kasa a Najeriya wannan ya isa ya sa duk wani bala'in Allah ya tabbatu gare mu a Najeriya sa'an nan nabiyar ya ce ma annabi shashasha mutumin banza bagidaji mai tabin kwakwalwa makaryaci wanda ka shiga cikin magagi yayin zancen banza in kai magana ce cikin Bukhari ya karanta to za mu dauko hadisan cikin Bukhari wanda duk ya kawo mini lafazi inda Imamul Bukhari ya zo da shi a haka ko wani daga cikin malamin musulunci manzon Allah shashasha mutumin banza ba gidaje mai tabin kwakwalwa makaryaci wanda ke shiga cikin magagi yayin zancen banza wanda duk ya kawo min shi na sai shi wallahi da gidana da mota ta da kuma ƙarin naira miliyan 20 ba suna alfahari da har ya do hadisi akai ga screen na abin nan ba YouTube to su ya do muna wannan sannan duk abin da suka yado ba wanda bamu karanta ba ba wanda bamu sani ba tun inda aka fito mun san fassarar shi abinda aka rubuta daban abinda suke fadi daban in an rubuta Allahu Akbar su fassara daban su ce an zagi Allah in an ce Muhammadur Rasulullah su fassara shi da wani abu daban dukkanin hadisan nan yabon annabi ne ma ake yi ba amma sai su dauko yabon sai su juyar da shi su mayar da shi ya koma zagi nan na aka samu wani daga cikin su yace ai karanta wa muka yace wallahi annabi adam mushrikina ina ka karanta ina ka ga annabi adam mushrikina yace fi kitabillahi cikin alqur'ani alaran makaranta muna aya ta 189 da 90 cikin suratul a'raf هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. Allah madaukakin sarki a wannan ayar ce huwal ladzi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halice ku daga rayuwa daya. Waja'ala minha zawjaha. Ya halice matarta daga wannan rayuwar. Wato ya halice mutane daga Annabi Adam. Sannan ya halice mata tai daga gare shi ita ce Hawwa'u ko? Liyaskuna ilaiha domin ya ainihin natsu zuwa gare ta. Falan mata ga shaha lokacin da Annabi Adam ya sadu da ita. Hamalat hamlan hafifa. Sai ta dauki ciki wanda yake mai sauki. Mun san al'ada ciki ya dauke shi farko mai sauki ne ko? Sannu yana girma har yayi nauyi. Hadisi ya bayyana mune da ciki ke tasowa har ya girma. Famar rabbihi ta shude da shi. Falan ma askalat da'awallah. Lokacin da cikin yayi nauyi ya kai watanni masu girma, Annabi Adam da matar shi Hawwa sai suka roki Allah. Ga yana akwai alfu ta tasniya ko cewa su biyu suka roki Allah. Rabbahuma kuma ubangijinsu su biyu kenan. La in ataina salihan, in ka bamu da salihi, lanakunanna minash shakirina, za mu kasance cikin masu gode ma. Kun ga ana Annabi Adam ya ce in Allah ya bashi da salihi zai gode ko? Haka ma matar Annabi Adam ta ce haka. To amma sai Allah ya ce falan ma atahuma salihan. Amma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma fa ta'ala Allahu amma yushrikun. Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki yace falan ma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su da salihi, ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya ma Allah abokanin tarayya. Dawa ja'ala su biyu lahu shuraka ko? Tunda ja'ala gane akwai alifu wadda ke nuna tasniya, su biyu suka yi wannan aikin, suka sanya ma Allah abokan tarayya. Fima atahuma, cike abin da ya ba su. Fata'ala Allahu, Allah ya girma ya ɗaukaka kuma ya tsalkaka, amma yi shirkuna da abin da suke haɗa shi da shi na shirka. Yake don haka wannan aya ta nuna Annabi Adam mushriki ne. Yake don haka dan nan har zuwa ayoyi uku hudu masu zuwa, duka bayanin ƙara tabbatar da cewa suke Annabi Adam tantagaryata ta can mushriki ne. Ai magana na hannu atba'ud dalili, karantawa muka yi kamar yadda ya ce Qur'ani bai cika ba, wai ɗalibin shi ke kariye shi ko ai malam shi ba shi ya ce bai cika ba, karantawa ya yi, bai san fassara ba shi yasa ya karanta, amma bai san fassara ba saboda bai tsaya ya yi karatun ba, tunda su ma waɗannan sai su ce karantawa suka yi. Wani ya ce ma Annabi ɓatacce, ya ce wai jadaka ballan fahada, Allah ya shidar da kai batacce, don haka Annabi ya taba zama batacce. Ga maganganu nan masu muni suna ɗaukowa suna yi, amma ɗai za mu ji su insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗauki shubuha ta farko, zindiƙanci na farko yau, wanda cikin lissafi shine na shidda kenan ko? Da haka za mu ɗauki kenan number 6 na shidda kenan. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam na aikin mahaifiyar Anas radiyallahu anhu ta dibo mai al'auran mata a cikin gidajensu a garin Madina. Yanzu da za ka ce mahaifi ne na haka, sai a yi ta faɗa, sai an je kotu ko ba haka yake ba? Ko kuma da za ka ce shi yana haka sai ya ce ka mai ƙazafi, ka mai sai ɗan iska, ka mai sai mutumin banza. Amma kuma zai ji bin Annabi ya ce mai haka?
sannan ya dauko na hadisi ya karanta. Na farko dai hadisin da ifi ne, na biyu kuma hadisin ba haka yake ba. Da ifin hadisin ko ba a bar shi a da ifin shi ba, ma sai da aka canza shi. Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, shi yazo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 13,424. Al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi yazo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 2,699. Sannan Imam Al-Baihaqi yazo da shi a littafin shi na Sunan Al-Kubra, hadisi na 13,501. Al-Hafiz yazo da shi a cikin At-Talkhis, haka ma dai yazo a cikin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa, dalilin tattafai da dama kamar Marasilul Abi Dawud, Marasil na Abu Dawud, shine Marasilul Abi Dawud As-Sijistani, hadisi na 216. Wanda wasu daga cikin littattafan suna nan, wajen sauri an manta da wasu, ana daukan kaya an manta da wasu, amma daga cikin su akwai Al-Musnad na Imam Ahmad da sauransu ga sunan, za mu zo kansu. So wannan hadisi idan muka koma ruwaya Al-Imam Ahmad wanda ke cikin Al-Musnad, hadisi na 13,429, yana cewa haddasana Ishaq ibn Mansur, haddasana Umar an Thabitin an Anasin anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam arsala umma Sulaymin tanzuru ila jariyatin fa qala shummi awaridaha wanzuri ila urqubaiha. Wannan ita ruwaya Imam Ahmad. Cikin ruwaya Al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi a cikin Al-Mustadrak, da kuma ruwaya ta Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra, suka ƙara bayani cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam arada an yatazawwaja imra'atan fa ba'asa bi imra'atin litanzura ilaiha fa qala al-hadith, cewa asalin hadisin tare da cewa da'ifi ne, annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi nufin ya aure wata mata, wata budurwa manzo Allah ya nufi ya aura. Ga kaida ayin zaka auren mace kuma sai ka dube ta, ko to kuma annabi bai iya dubinta. Akwai sahabin da ya bi mace har cikin itacen dabino ya labi ta wuce domin ya kalle ta, ya cika sunnar annabi cewa idan zaka aure mace sai ka dube ta, kada a ji a kawo maka mata ka gane ta ba irin wanda kake so ba, ko an gani? Wani ya auri mace ana faɗin ka tsaya ka dube ta, na faɗin subhanallah subhanallah, shi ustazu ne, sai gashi ya zo na kuka kusumbi gare ta, an gane wannan? To bisa ga wannan annabi ya ce ka dube ta, yace matan Madina suna da wani digo cikin idanunsu, yace in za ku aure su yace ku yi kokari ku dube idanunsu. To bisa ga wannan annabi sai ya aika Ummu Sulaym litan zura ilaiha domin ta dubi zuwa ga wannan yarinya, kuma ma macen nan guda ɗai tal, ba aika haka gidajen mutane ana dubo mai al'auran mata yi ba. Yanzu wannan hadisin kowa inganta akwai illa ciki ne, ka aike wata ta ce da Allah je ki dubo mini wanci, ki ga wace iri ce, ina son in aure ta, ko mace ɗaya. Faƙala ya ce mata shummi a waridaha, ya ce ki samu minki sunsuru mini ƙamshin bakinta, shin tana asawaki ko warin baki gare ta? Idan tana asawaki ahlus sunna ce kenan, ko idan ko ba ta asawaki ya nuna ƙazama ce kuma ba ta bin sunna, don haka yana da wahala ya a aure ta a cin mata tana rike sallah tana rike ibadodi da sauransu, ga asawaki mai sauki
ko mace da aka sani da to sannan tare da cewa hadisin da'ifi ne abinda yake so ya labe gare shi da al-hakim ya zo da shi ya ce wa huwa ala shartu muslim wafaqahu az-zahabi to wannan bai zama dalilin ingancin hadisi domin huwa sa al-hakim abu abdullah ne saburi mutasahuli ne malamai ba su dogaro da ingantawar shi ko kuma da ifantawar shi haka ma dan zahabi yayi muwafaqa da shi an samu rari da dama da ya muwafaqa da shi inda hadisi bai inganta ba kada yin bata wani dogon lokaci ciki hadisin munkari ne ruwa imam ahmad ciki isnadi akwai umara ibn zazan as-saydalani shi kanshi imam ahmad da kanshi da ya ruwaito hadisin wannan mutumin sai da yace yarwi an sabitin an anasin a hadisa manakir yace yana ruwaito hadisai daga sabit al-bunani daga anas bin malik hadisai waɗanda suke munkare yana ruwaito munkare shi kaina imam ahmad da kanshi abu hatim yace yuktabu hadisuhu wa la yuhtajju bihi laysa bil matin امام البخاري امام المحدثين امير المؤمنين في الحديث يتي ربما يضرب في حديثه امام الدارقطني يتي ضعيف ابن عمار الموصلي يتي ضعيف انك سامو ابن حبان يا وسقاشي ابن معين ده امام الاجلي الحافظ يا هذا ماثماتكس ان غباكي ديا يا غما يتي صدوق كثير الخطا دو وند saduqun kasirul khata'i ruwaya ta da'if yaji sannan tare da cewa kuma idan ruwaya shi daga sabit daga anas ce wannan ruwayar munkara ce an fahimta sannan tare da cewa kuma an samu nakara domin da'if ya saba musika an gane da'if ya saba musika umara bin zazan as-saydalani ya saba musika kamar yadda zan bayyana to bisa ga wannan hadisi munkari ne isnadin imam al-bayhaqi da na al-hakim guda ne imam al-bayhaqi dalibin al-hakim ne don haka yace al-hakim ya bani hadisi ya ja isnadin hakim wanda cikin isnadin akwai hisham bin ali wanda yace sana musa ibn isma'il sana hammad ibn salama an sabitin an anasin shi kuma wannan hisham bin ali majahuli ne isnadin ahmad mun ji inda ya lalace ko so isnadin bayhaqi da al-hakim shi kuma gashi majahuli hisham bin ali da ifi na saboda mi majahuli ne gashi majahuli kuma ya saba mu dan ajin su wane ne dan ajin su shine abu daud as-sijistani wanda yayi sunan abi daud al-hafiz gashi da ifi majahuli ya saba ma hafizi siqatun sattun abidun faqihun ya saba ma abu daud ya je yace ya karbo shi daga isma'ilu daga hammad bin salama daga sabit ba daga anas ba mursali an fahimta don haka hisham ya saba ma abu daud ruwaya hisham ta zama munkara ruwaya abu daud ko mursalati mursali hadisi kuma da'ifi ne imam al-bayhaqi ya ambata yace kuma an samu ta ruwaya daga muhammad bin kasir as-sunani shi kuma ya ruwaito daga hammad bin salama daga sabit al-bunani daga anas bin malik to shi kuma wannan muhammad bin kasir as-sunani da'ifi ne al-hafiz yana fadi cikin takribu tahzib yana cewa saduqun kasirul galat don haka hadisan shi da ifai ne sannan ya saba ma dan ajin su don haka ruwaya ta zama munkara shi ma tashi ta zama munkara muhammad bin fadl bin arim as-sadusi wanda siqatun sabtun
sika ne sabtun kuma imamul bukhari da muslim sun yi ruwaya gare shi duk da yake ya samu ikhtilabi a ƙarshen rayuwar shi amma kuma bukhari da muslim sun yi ruwaya ga hannun shi bisa ga wannan ka'idar wannan hadisin hadisi ne munkarin hadisi to ya dauki munkarin hadisi ko bai iya yayi adalci ya karanta munkari a matsayin munkari ba a sai da juyar da munkari ya mayar da shi wani abu daban yayi ƙarya ciki don yana jin dadin ya ambaton manzon Allah mugun abu yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wai ya aika mace ta je lebo mishi al'auran matan mutane cikin gidaje a garin Madina muduba hadisin daga Anas bin Malik annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam arsala umma sulaimin tanzuru ila jariyatin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika umma sulaim ta dubi zuwa ga wata budurwa fa kala yace shimmi awaridaha ki sun suna mini kamshin bakinta haƙoranta shin haƙoranta tana asawaki ko ba ta asawaki bakinta na wari idan ba ta asawaki ba ahlu sunna bace wanzuri ila urqubaiha sannan ki dubi zuwa ga digadiganta haka annabi ya faɗa al-hakim ya ƙara cikin tashi ruwaya annan nabi sallallahu alaihi wasallam arada an ya tazawwaja mar'atan ya nufin ya aure wata mace fa ba asabi mar'ati ya aike wata mace litan zura ilaiha domin ta duba ta dubi zuwa gare ta kaga maccen da zai aure shi ya aika a duba mai ko maccen da zai aure shi ya aika a duba mai kuma cikin hadisi da ifi kuma hadisin ga da ifi munkari amma kuma bai iya yi adalcin ma ya karanta lafazin hadisin daidai ba a sai da juya lafazin hadisin domin ya ambata ma manzo Allah mugun abu saboda Allah ya sanya mishi sanya rayuwa tai da jin dadin zuciya tai da sanyi ido ne Allah ya sanya mai shi cikin ya faɗi mugun abu game da annabi sallallahu alaihi wa sallam dama haka al'amarin shi yake haka mun ji wannan hadisin hadisi ne wanda yake dhaifi kuma ko dhaifi munkari Allah madaukin sarki ya taimake mu amin Na biyu shine na bakwai kenan cikin shibuhohin da yake karantarwa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da katibiyar ɗakin nana Aisha radiyallahu anha annabi ya dauki katibi guda biyar wai ya je da su ɗakin ummul mu'minina Aisha ya ce su kwana da Aisha La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi kwata-kwata babu hadisin da manzon Allah ya ce ƙatti su kwana da Aisha ya ce kuma su yi mata layi. Wallahi babu shi, shi ya ƙirƙiro shi. Hadisin da yake karantawa yana nufin shi ne ya fassara. Ya juya hadisin, sannan hadisin dhaifi ne mutarab. Shi ma kan shi hadisin fa da ifi ne sannan bai iya karanta shi yadda yake ba a sai da juye abin da ke cikin hadisin ya faɗi abin da ya mishi dadi hadisi ne wanda Imam Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan a wata nuskar zaka same shi hadisi na 2540 wata nuskar 542 Ibn Majah ya zo da shi a cikin sunan hadisi na 752 da hadisi na 3723 Imamu Ahmad Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a cikin Al-Musnad hadisi
mai lamba 15543 a nuskha ta al-Musnad na Ahmad wanda yake mai aiki na Shu'aibul Arnaud mai aikin Ahmad Shakir kuma hadisi na 15480 sannan wancan mai aiki Arnaud kana iya ƙara samun shi hadisi na 15544 da 15545. Al-Hakim Abu Abdullah an-Nisaburi yazo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini juz'i na 4 shafi na 270 zuwa shafi na 271. Ibn Hibban yazo da shi a cikin Sahih hadisi na 2550. Imam At-Tabarani yazo da shi a cikin Mu'jam Al-Kabir wurare 6 hadisi na 8227. 8228 8229 8230 8231 da 8232. Allahu Akbar. Imam An-Nasa'i yazo da shi a cikin Sunan amma ba Al-Mujtaba ba Al-Kubra a wurare guda 4 hadisi na 6619 da 6622 da 6695 da 6696. Imam Al-Baihaqi yazo da shi a cikin Shu'abul Iman hadisi na 4721. Sannan Imam Al-Bukhari yazo da shi a cikin Tarikhul Kabir a juz'i na 4 shafi na 253 karkashin tarjuma ta 3167. Ya zo da shi gajere sannan ya zo da shi mai tsawo. Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da shi a cikin Al-Musannaf a juz'i na 21 shafi na 486. Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya zo da shi a cikin Al-Musannaf juz'i na 11 a mujallad na 11 shafi na 25 zuwa 26 daidai hadisi na 19802. Imam Abu Dawud At-Tayalisi ya zo da shi a littafin shi na Musnad juz'in farko shafi na 588 daidai hadisi na 4436. Ga dai malamai nan da dama da suka ruwaito wannan hadisin, ga littattafan nan kun ga Al-Musannaf nan na Abdurrazzaq, ga Al-Mu'jam Al-Kabir na Imam At-Tabarani, sannan ga Sunan Ibn Maja, ga Musnad Abi Dawud At-Tayalisi, sannan ga Al-Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, ga Shu'abul Iman na Imam Al-Baihaqi. Ga Tarikhul Kabir na Imam Al-Bukhari. Allahu Akbar. Ga dai littattafai nan daban-daban waɗanda duka sun zo da wannan hadisin, ga Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba. Allahu Akbar. Duka mun duba wannan hadisi an tattar duka ɗarƙoƙin shi gabaki ɗaya, hadisi ne wanda yake da'ifi. Idan alal misali muka ɗauki Al-Musnad na Imam Ahmad, muka ce mu yi aiki da abin da yake cike Al-Musnad na Al-Imam Ahmad. Gashi nan ya zo da shi ƙarƙashin hadisin Ɗifata bin Qais Al-Ghifari, wani sahabi ne wanda na san da yawa daga cikinku ba ku san shi ba ko? Ana kiran shi Ɗifata bin Qais Al-Ghifari shi ne sunan shi. Akwai sahabai da dama da baka san sunansu ba. Imam Ahmad ya tattara hadisai na sahabbai ɗaya har sahabi 904. Ya ambaci ɓangaren hadisansu a cikin littafin shi na Al-Musnad, wannan juz'i na 9 ne.
karkashin hadisi na 15480 yake cewa haddathana Isma'il ibn Ibrahim an Hisham bin Ad-Dastwa'i an Yahya ibn Abi Katsir an Abi Salamata bin Abd Rahman an Aisha bin Ikfata bin Qais al-Ghifari qala kana abi min ashabi suffa Ikfata dan Qais al-Ghifari wanda zamu yi magana akan shi Yaish dan Ikfata dan Qais al-Ghifari yace kana abi min ashabi suffa mahaifina kasance cikin ashabu suffa ashabu suffa wasu sahabbai ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wadanda suka kebance kansu cikin wata rumfa a masallacin Annabi wannan rumfar ana kiranta da suna suffa to wadanda suke zaune cikin wannan rumfar su ake kira ashabu suffa sahabbai ne wadanda ba su da gida inda suke zama basu da kowa basu da komi zaune suke cikin masallacin Annabi nan cin su yake nan shan su yake iyakaci Annabi ya karantar da su alqur'ani idan akwai bukata ya dibe su ya tura su su karantar da wasu mutane alqur'ani iyakacin su ya tashi zuwa jihadi su fita Abu Hurairah yace wallahi ya gansu babu mai sutura wanda ka iya rufe al'aurar shi duka Allahu Akbar duka lage ne suke yi yace kuma ga guyoyin su ga fili ba mai sutura bi cikin su ga zafin garin Madina lokacin zafi ga sanyin Madina lokacin sanyi ba mai shimfida ga tanan ta kwanci ƙasa suke kwana ba mai abinci sai mutun ya kun uku bai ci abinci ba Abu Hurairah yace mutun ya fadi yara su wuce suna cewa mama haukaci ne saboda yunwa sahabbai ne waɗanda Annabi yake tsananin alfahari da su to waɗannan sahabban fa cikin su ne Annabi ya dauki biyare je da su gida ne su ci abinci su ne wannan takaddarin mutumin ke ce makatti wanda na daga ciki irin waɗannan sahaba akwai Abdullahi bin Mas'ud Annabi ya ce man sarrahu an yaqra al-Qur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati ibn ummi Abdin amma yo a Nigeria su Abdullahi bin Mas'ud su ne katti la hawla wala quwwata illa billah irin su ibn al-Islam Salman al-Khair al-Farisi dattijan musulunci kenan wanda Allah ya raya shi sama ga shekaru 350 a duniya kamar yadda yake cikin al-isaba fi tamyiz sahaba aljanna ma kuka take salmani ya mazayya mutu ya shigo cikin ta amma yau a Najeriya irin waɗannan sahabban su ne katti irin su Bilal bin Rabah Bilal Rasulullah مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم والله وترانا domin da annabi ya bar duniya ma Bilal kasa zama garin Madina yayi ya bar gari saboda bai iya zama garin Madina gari ya waye ya fito bai ga annabi ba zuciyar shi ba za ta iya daukar wannan ba ya rayu bai ganin mahaifiyar shi bai ganin mahaifin shi bai ganin dangin shi bai ganin kowa nashi ya hakura bai damu ba amma kuma bai iya rayuwa bai ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam da haka lokacin da ma aka je fatahu baitul maqdis ya biyo ya hadu da sahabbai nan suka ce wallahi sai ka yi mana kiran sallah ka tuna mana kwanakin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam Bilal ya miƙe kiran sallah wallahi dukkanin sahabbai sai da suka ji ƙari gunan su da hawaye ya tuna musu da Annabi Muhammad amma irin waɗanda su Bilal su ne kattin irin su Suhaib Ar-Rumi waɗanda suka samu sabani da Abubakar As-Siddiq al-Akbar Annabi ya dafi baki yace ya Ababakar ka bata musu rai yace wallahi ko ka shiga uku wallahi ku ma ka roki su mutane ne waɗanda Allah bai lamu ne a taba su mutane ne waɗanda Allah bai lamu ne a taba su
irin su Mus'ab bin Umair wanda fada yana cikin mutane masu gata amma da ya musulunta yayi hakuri duka dukiya da komai ya ba su baya ya dawo garin Madina ya zama cikin ashabu suffa yana sanye da fata wannan ita ke nan ke gare shi duniya bai mallaki komai ba lokacin da yayi wafati wajen yaki aka zo wajen rufe gawar shi wannan fatar idan an ja ta an rufe kanshi kafafuwa su bayyana idan an rufe kafafuwa kai ya bayyana manzo Allah ya ce ku sa ku rufe kai ku rufe kanshi ku sa ciyawa ku rufe kafafuwan shi haka Allah ke son ganin bawan shi amen to irin waɗannan wai su ne kattiyau irin su Huzaifa bin al-Yaman da Salim Maula Abi Huzaifa manzo Allah ya ce ku zul qur'ana min 40 min ibn mas'udin wa ubayyin wa mu'adhin wa Salim Maula Abi Huzaifa amen wallahi lokacin hijira da sahabbai suka tafi aka bar annabi da Abubakar da Ali Ali ya kwambisa shimfidar manzon Allah Abubakar shi kuma ya tafi tare da manzon Allah da aka tafi sahabbai suka lalaba waye fi kowa iya karatun qur'ani aka ce ba wanda iya karatun qur'ani kamar Salim kuma gashi fa bawa ne fa shi ya rika ba sahabbai sallah har aka isa garin Madina irin su Ka'ab bin Malik al-Ansari wanda ya karatu sahihul Bukhari ya san wane ne Ka'ab wanda ya karanta sahihu Muslim ya san wane ne Ka'ab ya san imani da gaskiya inda suka yanke cibi irin su Abu Zar al-Ghifari irin su Abu Huraira irin su Abu Sa'id al-Khudri irin su Hubaybu bin Adil al-Ansari wanda fa lokacin da ya wafati ma Allah hana ya duniya ma a mishi sallah Allahu Akbar wallahi kasa ta bude gawar shi ta fada sahabin da ya zo wajen ya dauka gawar tashi yace gashi zan kwance shi haka an dare mu gawar shi ai mata musla yace sai naji kamar faduwar wani abu in waiwaya haka ko da na jiyo yace falam ara hubaybun banga hubaybu ba yace fakka anna mabtala'ahu al-ardu kama kasa ta hadi shi irin su Zaid bin Dafina ga sunan sahabbai da dama yau ire-iren waɗannan ba su cancanci komai gare mu ba sai mu ce musu ƙatti la hawla wala quwwata illa billah kuma waye kwashi ƙattin ya kai gida ne ko manzon Allah wallahi Allah mai halicci ta halitta wanda yake so kamar annabi Muhammad Allah bai halicci halittar da yake so tamkar annabi Muhammad ba amma dubi annabi Muhammad a soke shi da irin wannan saboda a yau annabi bai da gata a duniya irin su as-siddiqul akbar sun kare da irin Umar al-Faruq na raye za a dibi manzon Allah a jefe shi da wannan kalman a ce mai bunsuru a ce mai menene to irin waɗannan fa sahabban su ne sun kai su 300 cikin masallaci annabi suke zaune annabi in ya dauko abinci da gidansa ba a cinyewa sai ya raga musu ya kawo musu annabi na son su yana zama da su Allah ya saka mai aya musamman yayi hankurin zama da su ya ci gaba da zama da su sune mutanen zama amma tare da haka kuma ƙatti ake kiran su don haka fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihim manzo Allah ya horo da su faj'ala ar-rajulu yanqalibu bir-rajuli war-rajulu bir-rajulaini manzo Allah ya tashi ya gansu suna cikin jinyawa hankalin manzo Allah ya tashi yace kowa ya dauki wani ya je da shi gida ya ci abinci tare da shi mai abincin mutum guda
ya dauki mutum biyu mai mutum biyu ya dauki uku haka annabi ya ce ayi yace hatta baqitu khamisa khamsa ke har sai da na rage ni ne biyar din mutane biyar da suka rage ba wanda ya dauke mu fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in taliqu manzo Allah ya ce ku zo yace fan talaqna ma'ahu muka je tare da shi ila baiti Aisha zuwa ga daki Aisha fa qala manzo Allah ya ce ya Aisha at'im at'imina ki ciyar da mu fa ja'at biha shishatin Aisha ta zo da wani fati haka fa akalna muka ci duk da yake ya fasara da daka shi ko summa ja'at biha satin ta zo da wani nau'i kuma na fati shi ma kanshi za a gunta dabino a sa a gunta nama a gunta mai a sa menene a hahada kaman fati kenan ko misalul qitat tace dan kadan kamar dan abin gankurciya ko kuma mu ce mi ake ce mata ya tsuntsuwan na ya karama ya canji ko fa akalna muka ci kamar abincinta muka ci summa qala sanaci ya Aisha ya ki Aisha isqina ki shayar da mu fa ja'at bi ussin fasharibna tazo da wani kohi haka muka sha wani katon kohi summa ja'at bi qadahin sagirin sanan tazo da wani dan kop dan karami fihi labanun cikin shi akwai madara fasharibna muka sha to dai kawo ne yace to an ci an sha wai ana sha wai kat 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 addina annabi ya kawo cikin ɗakin mata tai suna sha kat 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 cikin fagida an kaci baiti Aisha menene baiti ɗaki ko gida yanzu banda iko in ka baki na gida yana cikin falo na misali do haka fasharibna muka sha yace to da an sha an gama sha sai mi irin waɗannan mazaizan duniya in sun ci sun sha sai mi sai bautar Allah akwai abin da ya rage musu banda bautar Allah wai shi daga wai an ci an sa shi shawa ga su daki Aisha kuma yace lokaci Aisha bata wuce shekara 15 ba tana zariya tana kai tana komo tsakanin su wai har yake cewa wai in ma a ce irin kai ne ka aikata haka sai da tawasi ma fada yace balle irin annabi yanzu dauka Aisha ce ta sa hijabi misali ta rufe jikinta ta zo tana aje kofuffukan shin waɗannan sabon shawa Aisha suke yi Aisha menene matsayin ta gare su annabiyyu auladul mu'minin annabiyyu auladul mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum ko akwai wanda mahaifiyar shi za ta dauko abinci ta kama yayin shawarta to Aisha uwa ce ga mu'minai annabi uba ne ga mu'minai do haka uwa ce ko matsayin uwa baka auren ta yadda mahaifiyarka ta haramta gare ka haka ta haramta gare ka sannan mutane masu irin wannan imanin zaka dubi ka soka da irin wannan zancen ko zariya take tsakanin su mahaifiyar su ci kai mahaifiyarka ba ta zariya gaban ka ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum ayyuzana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu walakin idha du'itum fadkhulu idha ta'amtum fantashiru wala musta'nisina lihadith إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وَمَا كَانَ لَكُمْ أَن تَنكِحُوا وَمَا كَانَ لَكُمْ أَن تُؤْذُوا رَسُولَ اللَّهِ وَلَا أَن تَنكِحُوا
أزواجا ومن بعده أبدا ذلكم كان عند الله عظيما الله رحم الله مكا البر gashi alqur'ani mai girma Allah da kanshi yana faɗi ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi ya ku waɗanda suka yi imani kada ku shiga gidajen annabi hatta illa an yi uzana lakum sai fa an ba ku izini ila ta'amin zuwa ga abinci kun ga yanzu gashi izini ne aka ba su kuma ila ta'amin kamar an san cewa wannan bawan Allah zai zo da ƙarshen aya kuma aka rufe ta da mi cewa ba ku fa auren mata annabi abadan har abada ba mu cewar annabi shikenan iyayen mu menene ne binas alqur'ani don haka sun shiga gida annabi sun ci sun sha yace sai tunanin jima'i sai shawa ta kama su fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah yace in shi'tum bikum in kun so ku kwannan cikin gidan annabi akwai wurin da mutane ke iya kwana akwai korido na gidan manzon Allah muna da map na gidan manzon Allah Allahu akbar yanda gidan manzon Allah yake mun san shi da kofasho da ke budewa cikin masallaci sai ɗakin Aisha ɗakin Aisha ko kuma in ce gidan Aisha haɗe yake da gidan Sauda bintu Zam'a su an matan manzon Allah wa'ina gidan su yake tare sannan idan ka koma jiha guda kuma ga yana an jera gidajen manzon Allah rututu na sauran mata to mu koma nan gefen Aisha shin ɗakin ɗai ne sannan babu wannan corridor sai su fito cikin corridor su kwana su yi gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fassa kai ma manzon Allah kyakkyawar fahimta yanzu ko dan tasha yana kawo waye kawo su cikin daki ne to ya ce in shi'tum bittum in kun zo ku kwannan cikin gidan shi kai ne kato nau ka kwana gida ne ko shi dai ka kwana tsakanin masu gaji ne da masu yi mai ne mutum nau ka kwana gida ne sannan ka ta gidansu gidan uba ne kato nau ka kwana ciki almajiri nau an ka aje gidansu ba aje almajirai ba su suna da incin su aje almajirai manzon Allah bai da incin aje almajirai ubansu ya kai darajar manzon Allah ko almajirai ne sun yi darajar almajirin manzon Allah kuma shi gidansu almajiran ba su aikata komai ba almajiran manzon Allah su manzon Allah zai kawo ya ce ku kwannan kuma da yace su kwannan to sai mun ka ga ba mu ga sauran lafazi ba na cewa su yi mata layi babu shi a kawo shi na sai miliyan 20 a kawo shi wallahi ba mu da wannan tsara amma zan faɗi duk duniya babu wanda ke iya kawo wannan lafazi ɗan kogo mutanensu da aljannunsu na dansu da na yanzu da na gaba Allah madaukakin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa in shi'tum in kun so in talaktum ila almazid ku ji zuwa masallaci masallacin na annabi da gidan na annabi hutub da me suke shi yasa ma ɗakin Aisha ne ya dawo cikin masallaci nan ne ya rauda nan ne muƙabarin annabi nan ne inda rauda yake nan ƙabarin annabi yace fa qultu sai nace la a bal nan daliqu ila almasjid za mu ji zuwa masallaci sai sun ka wuce masallaci to hadisin wannan shine fidira ce ta farko kashi na farko to kashi ne na biyu
fabaina ana mina sahari mutaji'un ala batni, yace ina kwance lokacin asuba, lokacin suhur, ina kwance ce ina kwance akan ciki na yarub da ciki ko wata ruwa ta ci na da wata rashin lafiya wanda ta sashi ya haka. Yace idza rajulun yarkuduni birijlihi, sai ga wani mutum yana dan turi na kai na tashe ni da kwana da kafa ta. Faqala yace inna hazihi dij'atun yabguduha Allahu tabaaraka wa ta'ala, wannan kwanci kwanci ne da Allah yake kyama, Allah yake ki Allah madaukakin sarki. Yace fa nazartu fa idza huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na duba sai ko gashi ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Saboda wannan shawahid din zaka ga in an zo da guntun hadisin daidai nan sai ka ji an ce mai hasanul lagairi, sai inda wancan kissa take, inda anka kwaso su anka zo da su har gidan ma sun ka ci abincin, to wannan bata inganta ba. Menene da ifancin ta? Kaje duk inda ka samu ruwayan zaka samu akwai dandan wannan sahabin wanda ake kira, wasu malamai sun waito shi da sunan Abdullah bin Dhifata bin Qais al-Ghifari, wasu malamai suka ruto shi ya ishu suna ne ya ishu ba Abdullah ba, bin Dhifata bin Qais, wasu sun ruto shi ya ishu bin Dhifata da ha'un, an gane, wasu sun ruto shi da suna Qais bin Dhifata al-Ghifari, wasu sun ruto shi ya ishu bin Dhifata, wasu ka ruwaito shi ya ishi bin Dhifata, haka dai an ka ambaci sunayen. To wannan in ya ishi a sunanai, in Qaisu a sunanai, in Abdullahi a sunanai, malamai sun tabbatar da cewa majahuli ne, laysa lahu tarjama, bai da tarjama cikin littattafan hadisi. An fahimci wannan? Ibn Abdul Barr An-Namari a littafin Al-Istiab fi ma'rifati al-ashab, ga nan juz'i na biyu, yake cewa ukhtulifa fihi ikhtilafan kaseera, an yi sabani cikin wannan mutumin sabani mai yawa, wadriba fihi ittiraban shadida, kuma an yi ittirabi ciki na ittirabi mai yawa, Al-Hafiz al-Mizzi a cikin Tahzib al-Kamal yake cewa an yi sabani ciki ne, yace ikhtilafun tawilu wa aridu, sabani mai tsawo mai fadi, babu wanda san suna ne, ba a ko san suna ne ba tukun, balle a san shi awwa, sika ne ko ba sika bane, mutun ne ko aljani ba ma sani ba. Ka duba karkashin tarjuma ta Dhifata wanda shi sahabi ne, ka samu Tahzib al-Tahzib juz'i na 4 shafi na 127 daidai tarjuma ta 390, Tahzib al-Kamal juz'i na 9 shafi na 266 daidai tarjuma ta 2943, ka samu littafin Uzdul Gaba na Ibn al-Athir Uzdul Gaba juz'i na 2 shafi na 488 daidai tarjuma ta 2644, sannan ga Istiab al-Istiab juz'i na 2 shafi na 332 daidai tarjuma ta 303, Tajridu Asma'i Sahaba na Imam Az-Zahabi juz'in farko shafi na 279, Al-Isaba fi Tamyiz As-Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani juz'i na 3 shafi na 94 daidai tarjuma ta 4295. Amin. Wannan marwayin duniya ba wanda ya isa ya kama ka tarjuma ta, don haka da'ifi ne, kuma babu inda bai fito ba cikin wannan ruwayar. Ga littafai nan, ga Al-Musnad nan a wata ruwaya da Dhifata ciki, Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba yana ciki, sha'annan ga Adabul Mufrad yana ciki, Sunanu Ibn Maja gashi yana ciki, Musnad Abi Dawud da At-Tayalisi yana ciki,
mu'jam al-kabir na imamu tabarani yana ciki al-musannab na abdul razzaq yana ciki tariful kabir na imamu al-bukhari yana ciki shu'abul iman yana ciki duk inda ka duba yana ciki sunanul kubra na baihaqi duk inda ya fito da wannan dan dan ihfata din ya kai tuwa kuma ba sika bane da haka hadisi da ifi ko me muke ai adalci an juya shi domin a ci mawa a ci wa manzo Allah mutunci saboda mutuncin manzo Allah arhagare cikin birnin Kano sannan na uku yau wanda shine na takwas hadisin cewa annabi na aika ai fashi da makami da kwacen dukiyar jama'a wanda wannan zance ne na ƙarya min aqwalil zanadiqa min aqwalil zanadiqa babu inda annabi ya taba aika ai fashi da makami babu inda annabi ya taba kwaci annabi bai taba zalunci ba sai dai da yazo da wannan sai ya jawo wani hadisi cikin sahihul bukhari hadisin bukhari yazo da shi gurare daban-daban shine hadisi na 4361 a sahihul bukhari da hadisi na 4362 da hadisi na 5493 da 5494 Imam Muslim yazo da shi a sahih hadisi na 9935 Imam Ahmad yazo da shi a littafi al-Musnad hadisi na 14337 da 14336 da 14335 Allahu Akbar annan ka duba al-bidaya wa an-nihaya na Ibn Kathir juz'i na 4 shafi na 228 hadisi ne wanda yana ma cikin riyadus salihin Imam an-Nawawi ya yi nufin zo da wannan hadisin ga sahihul bukhari nan bukhari ya zo da shi takaice bukhari ya zo da isnadi hadisin zuwa ga jabir bin abdullah al-ansari yace ya kulu jabir yana cewa ga zauna jaishal khabati yace mun yaki runduna ta khabat wannan yaki ana kira ne a ainihin wani suna sariyatul khabat watan tawaga ta khabat saboda ganye itace da sun ka kamace suna kakkabuwa saboda yunwa ta same su al-khabat ganye icce wanda an ka kakkabu to saboda yunwa ta same su ka hanya inda manzo Allah ya aike su sun yi tafiya wanda ba za ta kasa daga Kano zuwa Lagos ba daga Kano zuwa Abuja ba sun yi tafiya mai nisa sannan babu abin hawa isa shi abincin su ya kare don haka sai suka kama cin ganye shi yasa ake kiran su runduna ta kabat yace wa umira abu ubaida aka shugabantar da abu ubaida bin al-jarra akan mu annabi ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma abu ubaida bin al-jarra yace faj'una ju'an shadidan muka samu yunwa mai yawa kuma ga su da yawa su 300 ne manzo Allah ya aika ya aike su ne domin su je su tare ko kuma su sa ido ga wata runduna ta Quraishawa idan muka dauke shi a ainihin hadisi na 4361 yace ba asana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasa mi ati rakibin manzo Allah ya aike mu mahayi 300 yace umira amiruna abu ubaida bin al-jarra yace shugaban mu shine abu ubaida bin al-jarra yace narsudu ira quraishin domin mu sa ido ga
fatakin Quraishawa wanda malamai suka yi fassara biyu nan wasu suka ce a'a domin su tare fatakin Quraishawa Quraisha su ne mutanen Makka waɗanda suka koro annabi daga garin Makka ko suka zalunci musulmi zalunci wanda yake mai yawa suka kashe na kashewa Ammar bin Yasir Musa da aka yi ma mahaifiyar shi ko Sumayya aka azabtar da su wasu da wuta wasu da zafin rana wasu da bugu wasu da mi babu nau'in cutar wadda ba a yi musu ba daga ƙarshe aka hana musu addinin su aka kore su suka yi tafiya da Makka zuwa Madina bai kasa da nan zuwa Kano kuma sai da suka sace jiki cikin hamada suka yi tafiya suka wahala Imam Ali ma da yake tafiya kafafun shi jini suke yi an zalunce su ko ba a zalunce su ba to wannan zaluncin da an kai musu aka dawo garin Madina ko ba a rabu da su ba aka zo aka ce duka gidajen su da komai nasu an gade su aka kwakwace musu kayayyaki a raunanar da su an jikkata su sun dawo garin Madina sun cimma garin Madina gashi ga yadda yake dole sai wani ya laba ka cikin gida ne ba ka da wata sana'a ta yi ka kwaso iyalinka ka zo da su ga mata ga ƙananan yara in ma akwai tsofaffi ga su don haka ga yunwa ga wahala wasu sun dawo cikin masallaci annabi sun tare ba su da wurin zama su ne ashabus suffa ana sallah jiwaki dauka su tana bugewa yana cikin Abu Dawud da cikin sahaba annabi hatta bai akai wai dawa dawaki da sajdu na tufafi don haka an wahala su an ci amanar su an cuce su to sai annabi ya tura su ya ce to yanzu kam ku je ku tare fatakin Quraishawan Makka sun je kasar Sham sun yi sayen yin abinci ku tare su ku amshi abincin su ku zo ku raba tsakanin ku makin wani bangare na dukiyar ku da sun ka rike can Makka shin fashi da makami ne wannan sannan aka zauna shekara ɗaya a garin Madina annabi bai hore su da su yi haka ba in sun ci ya rasulullahi ya kai annabi ce a ku ƙara hakuri dai sai da Allah ya saukar da aya suratul hajji uzina lillazina yuqatiluna uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir Allah madaukakin sarki yace uzina yau an yi izini lillazina yuqatiluna ga waɗannan da ake yaƙa an kwace musu gidaje an kwace musu komi wasu ma an tare iyalin su diyan manzon Allah ma ta haura kumi za ta yi hijira wasu ta kaddare suka zo suka zungurin raƙumin ya kado ta tana da ciki ta kama zubar da jini ta zo garin Madina ɗan watanni ɗan lokaci kaɗan Allah ya mata cikawa cujarwa ga ta nan ta safe daban ta rana daban ta dare da ba a yi masa kuma sun bar gari ko ba a bar cuta musu ba Allah ya ce an ba su wannan izinin nasu rama bi annahum zulimu saboda an zalunce su inna allaha ala nasrihim laqadir kuma duk raunin da ake gani gare su da karancin su da yunwar da ake gani gare su da rashin makamin su da rashin gatar su lalle Allah akan ba su nasara mai iko ne shin wai wa'annan aka nuhi sai Allah ya ce alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ودفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات مساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا Allah ya ce waɗannan ne aka ba dama su je su yi yaƙin ya ce allazina ukhriju min diyarihim su ne waɗannan da aka fitar daga gidajensu wa amwalihim da dukiyoyinsu an koro su sun bar garinsu dukiyoyinsu suna can wasu ƙatti sun gadi daga da haƙƙin ba tare da wani haƙƙi ba misa an kai musu haka illa an yaqulu rabbunallah ai ba ai musu haka ba face don sun ce ubangijinmu Allah
don haka Allah ya ce an ba su Abubakar As-Siddiq al-Akbar dama su rama a ƙarshen aya Allah ya ce wala yansurannallahu man yansuru kuma Allah tabbas zai taimaki wanda yake taimakon shi innallaha laqawiyyun aziz kuma Allah mai ƙarfi ne wallahi kuma azizun mabawayi ne wa ba su izinin su yaƙin lokacin da aka ba su izinin su yaƙin annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ce to yanzu kan tunda an samu izini za a kwato muku haƙƙinku ba za ku ce daidai abin da aka yi muku ba don haka cikin shekara ta biyu ya fita wani yaƙi wanda ake kira yaƙin Waddan shi da kai ne ya fita a wannan yaƙin ya zauna sai da wata guda ba a yi yaƙin ba ya dawo sa'an nan ya tura runduna bayan ya dawo sake tura runduna ya ji an ce ga Qurayshawa can sun fito da Sham da kayan abinci sai ya tura runduna ya naɗa Abu Ubaida bin al-Haris ya ce shi ne shugabansu su je su tare su kwaci abincin su kawo makyan dukiyar mutane da aka riƙe a garin Makka idan kafiran Makka na so a ƙyale su su saku dukiyar mutane aka ɗibi mazaizai guda 60 daga cikin muhajirai aka tura su su je su yi wannan yaƙin a wannan yaƙin ne ma aka fara halba takobi na farko fi sabilillah wa ya fara halba wannan takobin shine Sa'ad ibn Abi Waqqas wannan Sa'ad kuma irin wannan munafukan sai da wata rana suka waye gari lokacin Sayyidina Umar suka ce Sa'ad bai iya sallah ba wanda manzo Allah ka cewa ya Sa'ad fidaka abi wa ummi uwata da ubana fansa ne gare ka ya kai Sa'ad manzo Allah ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Ali fil janna wa Abdurrahman fil janna yace wa Sa'ad fil janna shine Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Abu Ubaida fil janna ya ci gaba da lissafa su goma yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna ashe kun ga ba Anas bin Malik aka fara baci ba ga Sa'ad ne shi ma an zage shi manzo Allah ya tura Hamza bin Abdul Muttalib amminai ya tura zuwa Saiful Bahr domin su tare fataken Quraysha su kwace musu dukiya su kawo saboda dukiyar su da aka kwace garin Makka amma sai gashi sun bude lokacin Abu Jahl shine shi kuma shugaban Qurayshawan sun ka bude hanya manzo Allah ya hita yakin Buwat da kai ne tare da sahabi 200 cewa mutanen muku sun fito da raƙumi 2500 dauke da kaya niki daga Sham sun nada Ubayya Umayya bin Khalaf ya zama shine shugaban rundunar su ta yan kasuwa aka je wajen tare su ba a samu tare su ba manzo Allah ya aika tawaga ta Ashira yaje yaki Ashira da kai ne tare da sahabi 500 sai da suka taka suka yi tafiya wajen kilomita 500 sun kai wajen Yambo nan kusa ga gaba ta tekun Maliya sannan wayannan mutanen suka ji labarin suka karkace suka gudu manzo Allah ya dawo da tawaga gida manzo Allah ya tura Sa'ad ibn Abi Waqqas yace shi ma ya je ya ji an ci gasu can Sa'ad ya fita suka baudi Sa'ad na tahowa ba su koyi awa 24 da baudi hanyar ba ga kashin dawakin su nan ya raƙumman su nan an gani manzo Allah ya tura runduna ta Abdullah bin Jahash ita ma ta je ta tare Qurayshawa ashe manzo Allah ya ta tura ko dan ya tura saboda an bashi izini uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu an yake su ko ba haka ba suratul baqara ne Allah madaukin sarki kisa wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu innahu la yuhibbul mu'tadin wa qutuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum
والفتنة أشد من القتل to ku duba ku gani na Allah ya ba su izini kada dai su wuce iyaka sannan su yake su duk inda suka gamu da su Allah yace waqatuluhum ku kashe su ku yake su hayar su saqitumum duk inda kuka hadu da su da aka sun kwaso kaya ne suna yan kasuwa yan ku hadu da su ku kashe su duk inda kuka hadu da su ku rama sun kashe ku sun kore ku da gida su amshe muku dukiya don haka ku ba ku kashe su ku amshe musu dukiya to idan an fassara ma wannan da cewa wai runduna ce wanda annabi ya aika domin su je su tare wayannan ko akwai fashi da makami nan duk wani mai imani ba zai fassara cewa annabi ya aikata fashi da makami ba duk wani mai imani ba zai iya suranta ma annabi fashi da makami ba yace fa aqamna bis sahili nisfa shaharin muka zauna a sahil tsawon rabin wata har yake tambaya to sun je wajen yaki me ya zaunar da su su dade su yi wata guda ko su yi kaza annabi sallallahu alaihi wasallam yaki nawa ya fita an ce mishi kwana dai annabi ke yi ya dawo da yakin da annabi ya fita da yakukuta ya aika ya je ya bincika akwai inda annabi ke fita ya kwa 40 akwai inda annabi da kanshi ke fita ya kwa 30 akwai inda annabi ke kusan wata biyu laka baba kun abu bane nan yace fa asabana ju'un shadidun yunwa mai tsanani ta same mu hatta akan dal qabata har sai da muka rika cin kunnuwan itace wadanda ake kakkabuwa yace fasu miya zalikal jayshu jayshal khabat aka haka sai aka kira wannan rundunar ta yaki rundunar khabat wato rundunar ganyen itace wanda aka rika kakkabuwa yace fa alqa lanal baharu dabbatan muna haka cikin wannan yunwar sai kawai gashi teku ya jeho muna wata irin dabba yuqalu lahal anbaru yace ana kiranta anbar fa akalna minhu nisfa shahari muka ci daga gareta tsawon rabin wata wadda hanna min wadakihi hatta sabat ilaina ajsamuna da ci gaba da kawo hadisin nan gaba ce da nake so in wani tsokaci kaga suka zauna nan an fahimta wata ruwaya tace kwana 18 wata tace 15 rabin wata ko na'am to wadda tace rabin wata approximation kenan wadda tace tsawon kwana 18 ta fadi exactly kwanakin da an kai an fahimci wannan akwai approximation yaji in bai sani ba ya karanci mathematics zai san da wannan to wannan kifin da anka jefo musu mai suna Anbar sun ci sun dibi mai ne Abu Ubaida yace mutum yana shiga cikin idanun wannan kifin. Alisa fa mutum goma a jefa su cikin idanun kifin su rika kwalfa mai. Yake wa baki wannan kifi ne ke da wannan girman. Ya za a yi kaza kaza sannan ga su 300 wannan kifi ne za su zauna su ci su 300 su yi kwana wata ɗaya suna ci kaza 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 suna mi. To kaga bai san kifin ba. Wannan kifin shi ne abinda ake kira blue whale. Shi ake kira blue whale. Malaman kimiya suna kira ne Balaenoptera musculus. Balaenoptera musculus. Sai ka tara da sunan bala. Balaenoptera musculus wannan kifin katon kifi ne wanda na taba muna bayani ne nan ko cikin tafsir muna kisar annabi Yunus alaihi salatu wassalam cewa wannan kifin yana iya in yagga wasu ya girma yayi nauyin ton 180
tun da 180 matsayin jikkar siminti nawa kenan jikkar siminti 3600 ko kuma imuna zan sauki loading trailer 6 Allahu Akbar nama ne a dadda tsa ai loading trailer 6 da shi don haka a tara mutum 2500 ya fi su girma sannan tsawon ya tashi daga mita 20 zuwa mita 30 masallacin nan duka bai mita iyaka mita 10 to kallonka masallacin nan uku shine tsawon shi kai ne kurum mita 5 ne zuwa mita 7 girman kai ne hanshe ne ya girman giwa ko kuma in ce maka hanshe ne ya fi stalet biyu hanshe ne kuro stalet biyu zuciya ce ta girman mutum 10 gabaki ne yana iya gumda tanki uku tanka wannan ta ruwa tanka uku ya hure su tanka wagga tanka ta fetur tanka uku yana hura yana gumda su cikin baki ne don haka yana iya gumda mutum 2500 cikin baki ne a shekarar 1934 an samu gawar wani dan matashi aka kai shi ɗakin aje kayayyakin tarihi Natural History Museum na London suka hada awazu za ka ga mutum ya tsaye cikin awazu dan matashi ne fa ba babba ne ba kamar yanzu dan yaro dan shekara 8 zuwa 9 ba katon ba shine aka samu amma ya fi masallacin nan ba ku kusa ba domin wani abu ma da gare shi in an haihe shi ya yi haihuwa ta ɗaya girman stalin biyu sannan in kowane kifi kwai ne aka shi ya haihuwa ta yi aka yi sannan in kowane kifi ya an haife shi ta yi ya kai shi uwa ta nono ta kaba shi ran da an ka haife shi sai ya sha drum guda da lita 50 liter ta nono ran da aka haife shi sai ya sha drum guda na nono da 50 liter guda wata 7 zuwa wata 9 uwa ta kai yayi shi ko da aka yaye shi ya fi masallacin ga girma sannan sabanin dan adam da dabbobin da duk muka sani in ka kwasa jiki nai jini ne bulu na jini gare shi amma bulu mu ya adam da sauran dabbobi muna da jini mai launin me saboda cikin jikinmu muna da blood cells da ake kira erythrocytes red blood cells when the red blood cells in ga jikinsu akwai wani pigment wanda ake kira hemoglobin wannan hemoglobin is a pigment responsible for the reddish color of our blood to shi nashi hemocyanin ake kira ne jiki ne bulu ne sannan jini ne bulu ne ana kira ne bulu well bai da hemoglobin don haka kadibi girma ne in jiya ta yi ta waje 'yan karama ce saboda bai dogara da ita ba ba ta waje girman ɗan lemu ba haka amma idan ka cire ta ka kwakwada abin da a ciki sai a yi tara jama'a sai su shige cikin kokon idon
awazu ne in ka aza su ka aza awaza biyu kamar gidan sama haka suke shi ba kaya ta kifi ba kashi gare to sai yayi tambaya irin wannan kifi ai ba a samu ne cikin irin waɗannan ruwan na Maliya waɗanda suke daidai Madina an binciko mini masana sun binciko muna sun gano ba a samu irin shi a wannan gurin to a shekara ta 2018 watan June sai ga hukumomin Isra'ila ba ko na kasar musulmi ba tashin farko sun ce so hanga wannan kifin cikin Red Sea cikin wannan gulbe na Maliya gabana haka uwayen gidan shi wannan mutumin sun riga sun ba zo rubcika ta tafi da cewa ai bai babu yadda aka yi wannan kifin ya shiga cikin wannan ruwan sun sa da dama daga cikin mutane sun fara shakkun hadisin ana cikin haka sai ga Isra'ila ta ce ta hango kifin kwana biyu da hango shi har ya kai Egypt su masu hango shi Ministry of Environment ta Egypt ta ce wallahi sun ga nai dama akwai kala uku nashi ma kanana ne guda uku wayanda an san akwai su cikin ruwan akwai wanda ake kira mink well Balonetra Ostrostrata sannan da Brides Well Balonetra Edeni sannan akwai Human Abinga Humbug Well da dai sauransu an san dama akwai su cikin waɗannan ruwa a takaice to wannan magana ta ƙaryata to waye ba su abin yankan naman kifin su ɗibe shi su ci waye ba su abin gyaran naman kifin waɗanda suka fito yaƙi da takubba kake labarin wa ba su abin yankan kifi waye ba su abin gyaran kifin duk waɗanda suka fito yaƙi sai sun fito da kayan gyara abinci akwai ruwaya wadda ta zo cewa cikin mazaizan da ke cikin yaƙi akwai wani mai kuɗi wanda ake kira Qais bin Sa'ad ibn Ubada sai da yanke masa raƙumi uku ana cikin tafiya cikin yunwa sai da yanke masa raƙumi uku ya je yanke na kuɗu Abu Ubaida ce a daina yankan raƙuma na haka nan kada abin hawa ya ƙare to raƙuman guda uku da mi suka dafa su to kuma naman kifi ya za a aje shi a ci shi a dade ana ci nai bai lalace ba sai muka ce ya manta da ko bai karanci method na preservation of meat ba cikin hadisin sai da suka faɗi cewa suna da method na preserving dine ga yadda sun kai preserving dine kuma ko gobe ka kawo naman kifi sai ai preserving dine da wannan method din kuma ya zauna lafiya to don me sun ka zauna tsawon wata guda ba a ambaci sun yaƙi ko ba su yaƙi ba yaƙi ne wani ambaci annabi ya je bai yaƙin ba ya dawo annabi ya je yaƙuƙuka ya aika yaƙuƙuka ba a yi yaƙi ba an ka dawo to balle nan ma akwai malaman da suke hangen cewa wannan rundunar an aika ta ne ma domin ta yi fako ga fataken Quraysh a lokacin ai sulhun Hudaybiya ne su ga nasu ra'ayin kuma suna da bayani mai ƙarfi cewa ai sulhun Hudaybiya ne bayan gama sulhun Hudaybiya aka ta faru lokacin musulmi da Quraysh maka an yi sulhu ba a yaƙi don haka sai annabi ya ji cewa ga rundunar su can ta ɗauko kaya ana gudun kada wasu su je su far musu su yi musu ta'adi su ce musulmi sun saba musu alƙawali sai annabi ya fitar da waɗanda sojojin su 300 ya ce su je su sa ido in sun ga za a taɓa su su kama musu suka je ba su ji labarin za a taɓa su ba suka kyale su suka gama abinda suka yi suka dawo don me suka zauna wata guda kuma to annabi ya zauna har fiye da wata ɗaya wajen yaƙi yaƙi ba abin ba yadda yake tunanin shi yake ba tafi aiki a hankali kuma ya an kai inda aka yi ba zuwa ɗaya za a yi kawai a juyo yanzu ba ana daɗewa wajen yaƙuƙa muna da yaƙuƙa waɗanda annabi ya je da kanshi ya daɗe muna da waɗanda ya tura aka ji aka zauna fiye da wata don haka sai wuce tambaya
haka sai muka ce sai a koma lalle lalle sai ya gwada mana cikin hadisin nan inda akai batun fashi da makami. To kun ga ya ce annabi na fashi da makami. Yan uwa musulmi, wannan wani irin mutum ne? Akwai mutanen da yake kwaikwayo. Kun ga ga wani zindiki nan cikin mutanen da yake kwaikwayo, su ne yake bi. Kun gan shi? To yana daga cikin wayanda yake kwaikwayo. Da kwafis na takardu ya gama sai Malam Aminu ya raba mutane. Ana kira shi Muhammad Shaharur. To shi Muhammad Shaharur cewa ma Qur'ani kashi biyu ne. Don da ya kai ya cika ya bace cewa duk da Qur'ani sai mai gyaran fuska. Abin nan da ake ba hadisai shi ya gama wa hadisai shi sai da ya kammala wa hadisai ya dawo ce Qur'ani zaiwa. Don haka ya ce ya kasa Qur'ani gida biyu zuwa abin da ake kira Al-Kitab da kuma Al-Qur'an. Shi na ya yi Al-Kitab wal Qur'an. Qira'atun mu'asira yake dole yace ayoyin Qur'ani waɗanda suka zo suna bayani akan tarihi irin tarihin annabawa da al'ummomin da sun ka wuce da ayoyin Qur'ani waɗanda suka yi kama da waɗannan yace duka waɗannan annabi ya kakaro su ba Qur'anin kwarai bane. Yace annabi ya kakaro sai sa cikin Qur'ani domin mi domin ya ja hankalin mutanen lokacin shi su iya imani da shi. Yace annabi ya kakaro shi ayoyin ƙarya ne. Kana abin da ya shafi aqida da abin da ya shafi gaibi, yace irin bayanin tashin kiyama da a cikin Qur'ani da bayanin mutuwa da bayanin wani abu da sauransu duk abin da yake na gaibi ne. Yace ana kiran ya Al-Kitab, yace ba aiki da shi, ya expire. Annabi ya kirkiro shi ƙarya annabi ce. Ashe kun ga ƙaryar ba ta tsaya da su Abu Hurairah da Anas bin Malik ba, hatta annabi yanzu an gano. Yace annabi ya kirkiro shi, yace ayan da sun ka shafi ibada da mu'amala da aure da kasuwanci da gado da makamantansu, yace su ake kira Al-Qur'an. Su kuma ayoyina da Allah ya saukar su wa waɗanda ana canza su zamani bayan zamani. Yace misali abin da ya shafi ibada, yace yanzu kamar Makka a ce aje aiki haji Makka, yace mutane tunda an waye yanzu ana iya samun wani gari a samu wasu duwatsu a yi musu fenti a yi wani ɗakin kaba aje a yi. Ba dole sai an kashe kuɗi masu yawa an je wajen wannan aikin hajji ba. Duk shekara musulmi na wasting billions of dollars wajen zuwa aikin hajji. Yace mu'amala kuma irin abin da ya shafi aure, yace duk ana iya canza hukunci. Yace hijabin mata su ɗebe hijabi su sa guntayen wandunansu. Haramun ne a sa hijabi. Mata su sa guntayen wandunansu su yi fitarsu da sauransu. Mace kuma hudu ta aure namiji guda ce babu wannan labari. Yace ko mace dole ta yi gado daidai da na namiji. Ya kawo ayoyin gado wai hadda fasara wai li rajuli wai a rajuli yana nufin mace da namiji. Don haka ya ci gaba da bayani da an kai kalmar rajuli ta zama a rajuli ta zama mace da namiji. Wajen harkar kasuwanci yace yanzu riba halal ce, mutane su ci abinsu. Lokaci ya yi da za a ce riba saboda kasuwanci bai yi sai da riba. Yace ƙasar Egypt sun ƙi cin riba, bankunansu sun durƙushe, sun yi mi sun koma wasu su ƙasashen waje suna raya ƙasashen waje menene da sauransu.
yace don haka dole a yi gyara ga Qur'ani. Wannan gyaran da aka yi ma Qur'ani yace yayi littafi explain Qur'an by the Qur'an, yace ka bar unhani da hadisi, yace anya ana yawo da hankalin mutane an lalata kwakwalwar mutane da hadisi. Ya rute littattafai da dama, akwai alƙisasul Qur'ani, akwai as-sunnatur rasuliyya wa sunnatur nabawiyya, yace ru'ya jadida, ya dauki ayon Qur'ani yace kuma ga sabon fassarar da ake musu, kama wasariqatu faqata'u aydiyahuma ko barawo da barawo ne yake yanke musu hannu. Yace wannan yana nufin ba wai a yanke hannun su wanga hannu ake nufi ba, we cut them from the community by jailing, wato ku yanke su daga al'umma ta hanyar kai su gidan yari. Don haka an yanke hannayen su kenan, don haka gidan yari ake nufin a kai su, ba a yanke musu hannu ba. Har cikin wani state mai cewa it is easier to build a skyscraper or a tunnel under the sea than to teach people how to read the book of the Lord with their own eyes. They have been used to reading this book with borrowed eyes from 100 years. Wace shekaru ɗaruruwa mutane ba da idanunsu suke kallon Qur'ani ba, da idanun wasu, idanun sahabbai da manyan malamai da su ake kallon Qur'ani ana fassarawa. Don haka yanzu kai ka zo kai taka fassara ta tare da naka ido. An haife shi a ƙasar Damascus 1938, 11 ga watan April. Ya mutu ya yi musai 21 ga watan Disamba shekara ta 2019, 21 ga watan Disamba, yanzu duk shekara ta 2 da 'yan watanni da barin duniya, ya mutu a ƙasar Dubai. Littafai ne na an ɗauke su America, an sa su cikin manya-manyan kundaye waɗanda ake dibi, waɗanda ake taba award, saboda ya abin ƙwarai. Akwai irin su Jamal Albanna, akwai irin su Mahmud Abu Rayya, akwai irin su Adnan Ibrahim, akwai irin su Subhi shine Ahmad Mansur da makamantansu. Na yi ta lissafa mana su cikin karatu ko? Da yawansu waɗanda suka zo da irin waɗannan miyagun ra'ayoyi, to su har sun wuce yanzu wai a yi ma hadisi gyara, har an shigo cikin Qur'anin ma gyara ake ma Qur'ani. Akwai ayoyin da annabi ya ƙirƙiro, akwai waɗanda ba annabi ya ƙirƙiro su ba. Da haka akwai Al-Qur'anu shi amma indillahi, akwai Al-Kitabu wannan ƙaƙara annabi na. Yace za ka ma ga alama ta, za ka ga gashi nan dai ga kamata. Dun mu wani aka yi wanda ba su da wata fasali, ba su da wani unhani, ba su da wani gasunan dai na jahilai ne, na su annabi ne shi a nashi fasara kenan. To irin ra'ayoyin waɗannan mutanen ne littattafansu ne yake kakkaɓewa ya ɗauki ra'ayi. Kuma wannan malamin da Larabci yake rubutu, ƙasashe da dama su yi banin na shigar littattafai ne. Egypt sun ce ba gada a shigo mata da littattafai shi, Saudi Arabia sun hana. Ƙasashe ga sunan bai wuce ƙasa biyu ba cikin Larabawa inda ake iya shiga da littattafai ne, su ma sai sun zaɓa wasu littattafai saboda bala'in da ke cikinsu. To su ne ke kakkaɓewa, tun da dai ƙasarmu ta Najeriya ƙasa ce wadda ba a san abin da aka yi cikinta ba, sai ya kakkaɓe sai ya ɗebo, da ya ɗebo sai ce hadisi kaza ƙarya ne. Don haka nan na ya ɗauko babu azabar ƙabari. Namiji na iya auren mace ɗari, ba a yi Isra'i da annabi ba. Ga hadisai ne za dama waɗanda yake ƙaryatawa. Malaman musulunci kuma sai waɗanda bai ga dama ba. Kun ga irin share wannan mutum. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة عذابا مهينا. الله رب الله دي مكة البركة. آمين.
da haka kun ga lokaci ya muna hali nayi muna karkashin na takwas insha Allah ra asabar in mun zo karatu za mu yi sanar wani lokacin da za mu sake sawa sai mu ci gaba daga inda muka tsaya akwai sanarwa ta a channel din mu wanda ake sanya dukkan karance-karancen mu mutane na tambaya ina ne ake samun karance-karancen mai so ya shiga taskar malaman sunna TV taskar malaman sunna TV zai ga karance-karancen mu sannan akwai wani bawa Allah wanda ya ce ya dauki nauyin mai camera zai biya shi yana kuma bukatar ƴan uwa musulmi su taimaka mishi da addu'a Allah ya biya mishi bukatoci na don haka insha Allah ta'ala yau a nan za mu dakata da wannan bakar jana'iza wanda ya Allah su za mu ci gaba zuwa asabar in mun zo za mu yi sanarwar da za mu dawo mu ci gaba da wannan bakar jana'izar za mu tashi daga na tara insha Allah Allah ramma sai taurari mana da addu'a in sha Allah kuma kai mai azumi za a samu complete Quran na Al-Ramma Allahu Akbar fudake lokaci ya kure ne rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar amin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين